أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana ‘ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da Najeriya baki ɗayanta, ina mai amfani da wannan dama a madadin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin kujerar jam'iyyar APC a Najeriya, Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara, domin isar muku da wannan muhimmin sako a madadinsa. Kamar yadda kuka gani a jiya, Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa ya sa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara tare da mai girma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya a distinguished senator Abubakar Bukola Saraki da mai girma tsohon sanatan Zamfara ta tsakiya distinguished senator Kabiru Garba marafan Gusau sun yi tafiya daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja zuwa Kaduna a jirgi ɗaya domin halartar ɗaurin auren 'yar shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Dr. Sheikh Malam Abdullahi Balalau. A wannan tafiya da suka yi tare ta haifar da cici-kuce, inda makiya da magauta suke amfani da wannan dama suke watsa labaran ƙarya cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara yana shirye-shiryen komawa jam'iyyar adawa ta PDP, saboda shine tarnaƙinsu, shine tashin hankalinsu. Suna ganin muddin yana cikin jam'iyyar APC, kamar duk wani shiri da suka tsara na rashin gaskiya da saba ma dokar wannan ƙasa ba zai yiwu ba zai tabbata ba. Shi yasa kullum ba shi kadai ne yake neman wannan kujera ta shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ba, amma babu wanda idon wannan magauta yake kallo kamarsa, saboda sun san shi ne idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya zama shugaban wannan jam'iyya, duk wani kama karya ya ƙare, kuma za a yi aiki tukuru domin ci gaban wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗayanta. Saboda haka addinin musulunci shine ya hada mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara da mai girma tsohon gwamnan jihar Kwara kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Abubakar Bukola Saraki. Kuma mun san cewa addinin musulunci yana gaban siyasa, sannan kuma idan babu zumunci, idan wannan yana jam'iyyar APC wannan yana jam'iyyar PDP, babu zumunci, to ai mun ga mai girma shugaban Najeriya Dattijo Muhammadu Buhari ya aurar da ɗansa Yusuf Buhari. Mun ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana jam'iyyar PDP amma ya halarci wannan ɗaurin aure. Mun ga mai girma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar yana jam'iyyar PDP ya halarci wannan ɗaurin aure a garin Bichi. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ja hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC na Najeriya cewa wannan labari da ake yadawa na cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara zai koma jam'iyyar PDP, wannan labari ba gaskiya bane, kuma wannan labari ƙarya ne. Yana nan a jam'iyyarsa ta APC, yana ɗaya daga cikin mutane 7 da suka zauna suka ƙulla auren wannan jam'iyya ta APC har ta samu karuwa, ta haifi duk wanda yake cikin wannan jam'iyya a Najeriya. To ya mutum zai daura auren yarsa kuma ya dawo ya wulakantar da ita? Saboda haka yana nan jam'iyyar APC, ai watsi da wannan labari ne na makiya na magauta, kuma bi iznillahi ta'ala za su ji kunya. Kujerar shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take, a hannun Allah subhanahu wa ta'ala mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shattiman Zamfara yake neman ta. Allah baya da dole, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya bashi,
idan ya ga dama ya bashi abin da ya fi zama alkhairi gare shi da mabiyansa. Wannan duk mun bar wa Allah, shi ya san abin da zai faru, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da jihar Zamfara da Najeriya lafiya. Allah subhanahu wata'ala, wannan kujera ta shugaban jam'iyyar APC tana hannunka, taka ce. Muna roƙonka don kima da mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka baiwa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Abdulaziz Yara Abubakar Shettiman Zamfara wannan kujera, kuma idan ka bashi kada ka bar shi da dabararsa, ka yi masa jagoranci, ka amince masa, ka bashi nasara alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.